Habibi, na ga kai shiru baka ce komai ba. Na ga kallo na kake tun ɗazu, kamar kana son ka ce wani abu. Tabbas ina son furta wasu kalmomi waɗanda suka kasance nishaɗi, walwala da kuma farin ciki. Saboda kallon naki ne yake ɗebe kewa, kuma yake tabbatar da farin ciki a zuci. Nakan ji tamkar idan babu ke babu wata rayuwar farin ciki. Saboda san da nake miki a cikin zuciyata, yasa nake jin cewa duk kalmomin da zan faɗa miki ba na tunanin za su maye gurbin san da nake miki ko kuma su nuna irin san da nake miki. Haƙiƙa a kowane lokaci ke ce farin ciki, kuma farin ciki na ke ce. Ba ni da wani abin ambatu da ya wuce ki, kuma ke kaɗai nake so har abada. Tabbas kalamanka na taɓa zuciya da jin cewa a kasance tare da kai na har abada. Ni ma hakan ne yasa na ji cewa da kai kaɗai zan rayu a duniyar so. Bayan kai ba ni da kowa, kuma zan so ka har ƙarshen rayuwata. Tabbas ni ma fata na bai wuce haka ki ba, saboda kike kaɗai ce abar da nake jin zan iya rayuwa da ita a cikin farin ciki. Domin ba na tunanin akwai wata mace da za ta zamanto daidai da ke a zuciyata. Ina son ki, ina son ki.